قال الله تبارك وتعالى في كتاب الكريم أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذر البيعة ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا إليها وتركوك قائمة قل ما إن الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله العظيم kuma da dai loran jo ngalo andiro daji ya ayu allazina amanu ya nan dimu minna na amdan na alai nan tilan jan tawacana ya allazina amanu kam nan na awami o chapchana re kam nan na cinju kaji asharu alla ilaha illa allah wa la sharika la wa asharu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kam cinju kaji ada wuje ada ngawo ya qami salati sala kal kallo daje ci de wai ta zakati ala dirul man cinna zakafar ce? وصوم رمضان أسم رمضان تدي وحج بيت الله حج على هذا اللي ديرجا توراجي أدم مسلم والجنة ألم مسلم المؤمن يقوى أركانه خمسة خمسة أي مؤمن لا يركن جذي أو من بالله على يا سلامي وملايكته ديم يا سلامي وكتبي كتاب يا سلامي ورسولي كنعيم يا سلامي ولا من الآخر لا رواك يا سلامي azama da yi mumin na ƙoƙoyin da kili a da miyu azama da kam a da kamil walja to da yi mumin na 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 mumin da jau mumin na walla miya kari yambun bawa mumin na kamba miya kan mumin na walla miya tarwa din mumin na walla miya mumin na walla miya mana kame din mumin na walla miya caja din mumin na walla miya dara din mumin na walla miya mumino wale lutu dimba ani zama dimba ai sama kida mumin ne mumino wale mea kamera ba mumino wale riba bomba mumino wale mea ingia bomba mumino wale mea liman gani ya bomba mumino wale mea leman haram be damji na mumin ne ni damji awani ga karo min juala rachidi ra miro be wolji to mumino wale ha kama wan ba mumino wale mea hasada dimba mumino wale mea tarwa dimba awala be kamera mea Di ngela mia chedi ava dibi tiro chedi a dibi tiro angoni me dunara ya yami. <laughs> Tuwa ni na mumi ni Na mumi ni mienda wala adimba. Kam mumi ni awa dibi chedi Kam chedi ma ajab na biya awa dibi nga. Na mumi ni damji. Nira amma ma na mumi damji mani wa damji. Ama na musel mani wa damji o. Na musel mani wa karinja mwa damji wa. Na musel mani wa kenzena damji o. Na musel mani wa

kan zina jirgin ramia a musulun malcai ramia a musulun tramal wuiwui su guda yi cok ramba san wani ga kam cai ramia a musulun imani ba kir musulun zai wani ne a damjiwa wasu yadda nino kirli ya kwabo ne runa amma mumin na sadan garejiwa caman sadan zama garejiwa a tiya to kam mumin di caman jannama jannama biya mumin na janiya to jannama <musslum> amma musulun zama a nijar na mara musulun na hukar nun ga yi mulera waje kada musulun kariman da musulun baruhun da musulun kanzinaman musulun tarwa musulun mana kame da ma da musulun kamar azama da ramma musulun ribabu ma da musulun ingiyabu musulun liman gini ya stot kani roike dimi yake, roi Fero yake, karimu yake, fadar yake.

ya ya no da yi ala mace ma Ya madu ya a rade ya alamaniyan jungo roe da ya aihon lalzina amoniyano ya nadi mumina ya wulmadihi can yawon rusuluso yawon lalzina amonisor ay yawon madu ya zuwa yawon lalzina wasu rumunan kawai bawa to yawon lalzina amoniyan nan dimumin nawa na Iza nu dia satu ti dia miyo mili jumaati. Yim kengali jumma satu sala jumma ti dia. Fasa o ila zikir Ganno zikir sala ro ganno yon. Ola ima niya ma ima leda ar leza. Sede ya nam dondi kam gureji ba. Sede bao nam dondi kam gureji bao. Kam nam dondi kam gureji ba. Ta nam dondi kam gureji Sai Sede ni kalama adisa kera niya dondi. Jumma min ba. Ina Ci Ciye in gita reno, kera, ji ba wa, kara haƙi mai ciye no, ji magala ba wa. Ciye miya duna duhu waro walin, ji magala min ba wa. Ciye miya kalulu ne ne ba wa, ji magala min ba wa. Ciye kan baran baki kura, kam da tulu wuyo ji, kam da tulu wuyo rami har duna sa ya kura le, har sa diyo, ji magala min ba wa. Kannu ciye, kannu ya ji wuyo sa ji ma ya kwangi no, ayo ba Ciyemiyar jawal kamci ya bari wa’ira, ji kala lamimin ba, ni ya ƙaso ma, ciyemiyar kaladon lamia na bane manji, kan gwada tun bi kayan, a dangwada ji kala lamimin ba, kawai bi zalimin, kawai lusus. jawal kamci mara orin nimi a ji maka lamimin ba, kasu mara orin nimi a, na da ne mai jin mas

shahidi lera ai ta wani wa yi lera wa ja tu kuma ne fasa wa ilazi kiri lai ganne da nisalar wa yana wata da baya kasu kwa lewon kasu dima wa wani wajen mara lewu damji ba a rai soho an isa ma jimar leoni a damji ta san ma a kwalle wani zali kum shi kwalda ka kwalda bare kwalda nan su ni kwalda a kai nun lakum tima da nan dewa sero in kuntum ta alamuna nunu wa

salara cinu ya fa gusilu wuji kum hukando kando tullo wai da ya kumu mu kando in tullo ilal marabi ki njura min kundiro wa musawo na ndi amsa no biro usi kum kalando amsa la kumu sin do in tullo ilal kabai ni sim ziya in di kundiro tairo wale ala lura ni ndi mana cidi. wai in kundum zunu ban zana ro aro wale wa fata aro kasalu no wani zana marada. Nandi dondiro wolno ya anda Au, Allahsabarin, biya galabularin lenui au, ja a domin kumbina zai biya kamdola da ji gaba bula a lankar salan shalan na Au, lamastu, mun nisa, biya kamun raka ran yau, ta ji ruman in ji ba’o, ‘ya kusa sala ya ci zina, bi ni don da tinin in gira cewa, bi bularen ni in ji zama nanumin ba.

to ta yi ya faƙa ngasi wallo zai ya faƙa ngasi yau kam kuskure ci liman malik a wafi ko kyawara fiya ko wuri kyawara fiya ko za wule na uku za nauka niya ni liman malik diyara nauka niya na ya nauka ngan jano nauka ni zaune yau kam a wala jirai zalami noyi niya ayawa ta yi mdi kalama gaba da ya bai kam noyi niya ayawa ayawa ni ya yi A wula biyar noni ba kula noni mai shaman mejina, sai na abubakar wa haƙi a tan wa aban abu ti tirotiro, a yi abubu yana amma maka yi na bayan yana, na wula, a ba ka a wa haka, wa haka, wa zamali har huna kan kudu

wacan ruhubiru ya yi ito ya yi to di ba mare yi makawunga ba ya ra’a’a kamula ta yi fe da yi na kadana don ainih koru huzi sai na abokan raba nukuni yana sai na abokan raba fakiya tan wa abban da nukuni abu da nukuni kamula ta yi caman talam ta yi fe abbandi kajim

کلمہ ذا بوجه کلمہ مزریو توین کو ام مزریو غزا ایز کلمہ ذکرانیہ رিজে کم جنو بلار ویزل لسریچ دی کيرو کيرنا کلمہ جن کمنا کلمہ ام ککپ چایي تخاو تخاو تکاو چا جنو چا جنو کلمہ دی وروراو جو والسلام دينی kalimun jiya caza ne kab kyan sai na umaru tiya bawa yin ayi ta kawo bi tiya no caza zuya no caza ne mai awa hangar layin ta mi caza no caza no caza no ba a yan jiya masara ce wani nafa ba na rabi ariyu ba ta manno yi ni yi ni a yaron awula no ni mi awula no ni mi meji na ta yi mun gaba da yan no ni yadda ya lahi ya laihi

ko da wani kwanu mai samu a zai fara kwaro wani yau bakka mai gaso na samu gudun da wani mai kulci cin nemi a sa ne. to kuma da ya yi wale zina wani yanar da mummi na omi da bawaci izanu da salatu miyo mai juma da yin juma da satuttu da hasa wa ila zikirin la zikiru gano kwazar baya kasu kwallo zalikun shiwal kwallo da kairun lakun timanin da yau sero in gundum talamuna sero na jama'a sa alini a fandu zarnonin wani

أكثر من صلاة على يوم صلاة غور غور رسول يوم الجمعة كوز الجمعة ولا ليلة الجمعة بني الجمعة لا هو من فعل كم صلاة غور سديا كوز الجمعة لا كو الجمعة كنت لا شهيدا يوم لا يراه وجه شهدا منزور ولا يكنا دي كن غير شهدا ما نم بوجه أشيرنا أنا ملا يا ماني وشهدا جديا كذي واني يبردنا يوم رسول الله عليه وسلم وشفي أن كرو شهدا ما كوينا دي نو كنجد تاكي أتيا شفاي Ta sai Janna a yi rawa da ta kallo ga a Salatu nguwuro de, yin mu shi Bune de, kausi de, Bare ya sum da de. Ba de kan batar a wani mi ba? Bare ya sum bai dama, ɓar de kan batar a wani ne. Ka ma a ga n'gila a miya cidi a dibi tilo cidi a dibi za janda ne? Ɗan gilan jumi'a de. Ɗan gilan jumi'a de, dibi tilo janda ne amma gilan miya cidi na ran bawa. To ajinmu na bug kam adal ni, kammal. Wani dibi ce kuskure na a ciro? Wani kure mangala gilan ana na? A daɓi ya kulle. Ai dibi ku cilia, an dangala gilan jun To a nabdun de karma ya zarafa. Wanda iya kaman jiya ya kusa ya jibe? Wanda iya kaman jiya ya san da to <tuh> kuma ndeyo na wai za rawo tijara ta yi na sa kasu ya kare yi umle da carun ya wai za rawo tijara ta na wulawa wula biske carun ya in bado ila ya na zuru chapta yi na wata rako ka kayi man da ya zama kutu ba kara ni ni a kwanja yi kurta kurza ni da wule wana ma yin da layi a wani halayen sirro da ana jimmas da ne sa harine kutu ba ne jimmas

Allah ad-Din Salam biya kumandia dunwa chokko. Allah ad Salam biya saman din Salman gozo. Allah ma ba huro chadu. Allah ma salam ba janna fil Andia sandia salma. sallallahu alaihi alayhi salam ya. Allah amde ba wazana so akumandia gaurzo. Barra nabi sallallahu alaihi salam ya. Allah sendeja choduna alayhi rasoro. Allah tajiru wa balaya anu. Allah nozina samara kumandia andia jama. Andia so asakao. Allah amde dondi samara ruanzo. Ba wazana ro gaurzo. Iru ande kele ya kuwazo. Ala, ka daidajen da imanin ron da ya kumanda cimo, Ala, tajirwa wailu so, so su, Asam so, gayyu so, Halak so. an nisan maji jihannama ya turon ga kwaso lagade, kurkuku gade, faɗin mujirin bayan. Wailu, ta niya, ta misalar biskeja iso, zakacharewa wasu, an iso ya fili. na da jawaro gana a za a na gade ya ci zini ko a wai lu zura ca hali wai zai jihar nama za za a wani ko jina sallallahu alaihi wa sallam ya nuna jihar zama wa jiya ala hitu lura cori wai lu so halak so wani a turan jin ca tururu ti zama da kamar ni na lamu wajen yau ma ya kulu li jihar nama yin da na kanu jihar nama da wulzi halimu tala'at yin birin ba a ra'ala kulu halimu mazidin sura yi mena kudai yin bari kini tunda jihar na mai cin juye mena sim juye mena sin juye mena kan biya ala da ya lura ne wajen na lalayen yana da izara a tuhum yana jihar na mai ba fasika ba manafuka baruwa zalim ba amma dibi dibi can Kanzana kan zana can na malta sana caja can warasa Tuba ba jani Amani maniyar yi ji na lera role ya na a ji hannun a min makanin ba idin na kurula na da duk kiri dubu yinin da na ji hannun a sami hutande la laha ji hannun a jirayya tagayyuzan golgolduwa wa zafiran saukarwaya wai za a huluka hutande gabta yaya min ha ji lardu a

wai za ulu komina amma kanan rayi kan yana larru jikana nana mukarani na marya matamba lijan ba jarra marya matamba dadurun ba ala ya kirmai ya hano wai <laughs> ja na ma yi bala an ganji dubu adi kan biya ya bala an ganji dubu adi da na dara dira da ya baram kurukuru, kuru baram ganji fiya kuwa ganji hudiyar wa ganji fiwa lokuma kala nan diriji ba in yi zama ramba adin ganji fiwa su madi hudi a wasu maha in gina ma'ara ma'ari to ja na ma'ari ganji malaya ya dubu di ganji malaya ya tilo di duna ya adina min gwani ma ya zai da zukuru dubu ya ganji malaya ya hudu da zukuru dubu ya to lene ja na ma'ari misalin juce diya lene da radiro baran banja na lokin rai Baram kuru kuru wa birin mu a tala ko kasarin mashidin jinna na am adawa ya maro baram kuru kuru a soro kuru kuru a kwajen na ira wale dana nayano to le ne da radiro wanda le ni baram ganji fiwu wa ganji fiwu yin dinga fiwu ya kinna hudi wa ala gamba alo kini rai in ba kira nun diri shi to ja na ma baram da radi a zai na misali da ya biya di baram da radi ya zai dubu kwayi na fa tun ganji malaya dubu ja na ma zai kalaci dianga. ganji malaya ya falle da zukuru dubu a ga yi nuna da ya ciro zura kan magabca yi kwaro kannu samun su yaya bayaniyan jizina na cirozi a masu yaya yin yanzu zana na bar ta kannu wada kwaro na yi nun ba ka alhandewa hujjo kuma dai ka yawa zikuro ta kuma ne ne wai za a ulu kumi na wayan

bekar mai wilin jai mukarrani na rijam takkana jar takkana mari takkana matam takkana dazuram takkana mukarrani na dawo na lika suburan na zalan boni ni tulo na bo jayen boni ni tulo na kusi ni kana boni ni tulo kana kaman dai a lata da ul yawma suburan waidan bare boni ni tulo na tiro bonoi wodo suburan kasiran boni ande tulo na ullo luwo

to tsoho ne kandecidi kwalle mana zacin cini fa? to ya oo kandecidi to ya wane kandecidi gumdiyo to kama cini jubuta haram. ala ilamar kuro di dana yana kuka gani biya a waka bairai alzadi mai tubarin mai alairan kan nuna hamiya wailun likun lehoma zaitiyon kamci ni n kama jimuci azaro a za

amma ku tuma ni ma bari wallimi ala ala za ta rani ba challenge na da hawa hawo mai ba hawo mangalaro gunde ji a sayar joni tirawo duwa ji ba imla ala ne ji to kam na na cin jumu ci de kanno ngai kam gulon na namji de kanno ngai ya kiye ni da allazi jama malan kam na na liman ga chamci wa da da hukumji fe ni ngai kanini ngai karima ni ngai د ميننګي دینارنګي ریولاننګي لماننګي falo نينګي موتاننګي زکات تلويو مسكين لوځ اچوای کوي مسكين زماتي اچرایي لوځ ما لوځو تیمو مسكين دا کوئی نه کلو مسكين زماتي انجنبا سونو زماتنګا دا ځواک ادا و اړيو کدا و کلو کړکړه تيما عمل من څوکره مسكين زماتي رایي دي لوځ ما لوځو په تې تیم مسكين درنګو جاولا چی Allah zai ji mamaran kam nan liman a cabcewa da da hukum jana da yaro kom ji biya wuri ya kom ji a juyuwa tsayawa ka mun yan zuro ciwa, ban jira ciwa, mazri garjiwa buji mazri cewa baram lajiwa in gi cewa mu ciwa, bi Allah zuba wuri da hura take tin alan zuro abdul mal kare liman jira wajin abiya liman dan ni kare an mu barak liman din ya kare an jira wajin ni bone mu tuna leran kanno amma ni liman da kare an mu wole no to ara amba di masiri garnim marandi garnim huraro yimi ngini aro yimi maskinaro yimi sada tulumi zakatulumi ngini aro yimi kala ambo yidimi ya no mo yidimi ba no mo yidimi adil liman da kare an mu wole na amma liman din ya kare an jiro wole na bone mu suruna chama amma chama nabi wole na ala karun ne marega jini nukon ne ga na zo liman da di andi o sada mo yi o to allah zai jama'a malam wa da dahuwen kam liman ga cabce kom ji biya zaka ci ya si mutu anna malau liman jo zai akhla dawo shi a dumji rawa ta mayen ko laman jo zai dumji rawa a binu nume kolle mi bi ceri a wayin falle wa kanji nu me kolle ma ya lan mara sa rongoje ka mu akla do mu wa zaman mu tiya wara sa rongoje a wa ci da yemu nomba kam jene ceri hukkan jullamji Bari yan an ji ranni ro, ina wa wauladi kun kamun ro a yallon a zafi yano, da yara, na inna ina mina mina jiwaji kun wa wauladi kun adukulla kuma zarfam. Kamuninmu a yallon nima zai kaladonimu a zamanin tipitine wa tandilan yana, ala, ri ne tandiyawa, to, bummi ya mi samma. ni ya bu miye ya miye sada ya dimi hannu mu lera ya ziya wa tamiru daru da baki ya ti aula min tamiru daru faniya fado lera garda zai fado duna ya kwai na tuni wa ala liman jina zai fado lera ya za garni mi masu didi mai fado lera ya ba baram lanu mai fado lera ya garni ba mara nil garni mai fado ala ya garni ba ngini no yi mai fado lera ya ba maskin no yi mai fado lera ya garni ba ya numbo yi mai handa gana ba kura

Ronu ma numi Bi nume kwa limi. Indi ya dhuwa. Kalaya no kamandi. Ya zibu anna maala wakala da. Kalaya no kai kai. Lema ndi ye dumji wa. Ti ye dumji wa. Lema Ni ye dumu mba. La yomba zanna. Ti ye tumdi. Hila hutama. Kanu tulu rizye ti ilo anja hutamdi. Kanu hutambo. Tumja yeno A waje a wange <laughs> lani na jama'a? Kan nuhu tam da ya kam ta tun janyen. Kan nuhu tam da ya kam ta bulin bayyana. Bulin biya karni mai cinin tson baya. Ngulondon ta tun janyi. Ka lalana <laughs> yunɓa zana fiye da huɗun tsama. Kuma haɗu dai kamar huɗu tsama tu. Kan tam da ninnu ba'ani? Ninnu miya? To, na ruhun layi mu kaɗa. Kan nuhu Alayya, waka. Alamar kamar de, kan nuhu Ane, kaman no, a barayi tum ur hawar sai, wallen wani. A barayi tumun naralatiyi turu na. Kan buri wasuyi. Kan nudonna, wasu bir ya wasuyi diwi. Azalan ur hawar sai, Antum nandia ansha nandi tum shajarata Kiska. Kan nudi din suluyi nandia a nandi alanguwai a? Arshen na a Kiska kayauye. Kiska Kiska karamngaye. Kiska karawi Jinngimi

ala alakeno kaska harsha na da kannun alaken kannu tin zo ai kaska san mai kala ro konan dollar daga gana mai banga mai wasiwa sai dai kaska harsha na dai to nan dia kaska da lango yana kuma ne amna mun shuna ra ni ma lan giwa na no an dide no jahal na kannu duna da kidi kannu bi kamu kenan na no jahal na wuce ni dai na no jahal na haye no an dik kannu la kidi duna da ta zikira tan kannu laira da ta nonan garo

ara to ala bari sini ya ala kena wen ta wuduni mata lai la to suwa inda lin sara la zalum kapar wen ta wuduni mata lai ala ne man ju ko mu ya la to suwa ko mar kom na mar yu inna lin sana adam na ila zalumun wallahi nan zalum guwa kapar nan kirni guwa ara nan zalum be nguro di yoro di ara nan kirdi nguro di ara ala san de jato

sang ngulon dora chasa taya kare churo yidi huti yano kamandi inna ha kanu dhin alayhim tandiro inna ha di da dha charao alayhim am kanu nga ana anha charao wali yaazi billahi Musa la tun siwa menna on wali yaazi billah hano ya la churo jahan nama ya dindi bula nganji dibu adhin siwa la <laughs> adha churo dhin karma yin sayala churo bula yaman siwa churo buri yaman siwa baana Biri ma dimi an gila rogare ma siyo dimbo a ramiya ayi na ngara calu yuwa. Tawa dimbo biya ni ma calu Amma aro. Ama bale an ganji dubu a ciri a ciri ara. Koro siwa ayi na ara. Siwa tuzi ye diya salka ara. Ngiri mu miya ro wani koro. Kirma yi biya hule njai. Inna ha kan no dana ale yim tan diyo musa da tun siwa na rozi yim yan na wani. Inna ale musa da. Pi amading dui mumadada dada. Kala seme nga kuru kuru kuru. Selero yo jo. Kamde ro yo jo. Ngere mero yo jo. Ay jaan na madro. To karami yani. Awa ngele adimia ala Nabi deono. Lura niya galanzo. Awa dibi dimia. Ala niya galanzi ni. Nabi ye ni. Lura niya galanzi ni. Inna Allah amara nabi haa. Ala maa galanza awa dibi la galanza. Kulsa ndira uleona. Inna Allah la ya murubiru fashaa. Ala kan bawa dibi langala jiwa wa, a ala ala ma la tsara mana, ala raunonu ya wullu yi, kan zina dimiya alagalanzo yi? Maliya miya ala A aha, ka me ji miya alagalanzo, ala ci lo? Kai. Kari yambo miya, harin ci dimiya, tarwa dimiya, riba miya, ingiya dimiya? Kar naira dubu yar obirin dubu miya dubu miya larin jiki dubu miya dubu miya jiki a dubu miya mi din jiki sim dubu miya jiki in simiya dubu miya larin jiki in giyana bui ta mi na wata mu miya yan gudi nomi koro ceri ba wa rawaji koro tuba ni miya larin kan nonga mi ala lamon zuba fa. karma ingiya adi karma sena dunaro

awa diyo uu da alanja wuli mhicha na niyo njakudo duu uu uro se miyo se ayo salamu tuta ya bare bare jire ubiya namba akal ama adhi niya awa karma ya chadi yungu nga haramha malang fituna la isi ya kam la ayo janna rongao kam la ayo kam la ayo ngudidhu kam la ayo Allah udhu ala asante jatsu awa biya haramha namba kori midimi kila umo jana namari adhimi ya Malam ya dona dia. الله سبحانه وتعالى <applause> يتحدث معنا صلى الله عليه وسلم كمان دي ولو ترى اذو الظالمون في قمرات الموت والملائكة تباسي أيديهم ايديهمو اخرجوا انهو ساكم اليوم تزوزونا اذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم اناياتنا تستكبرون كمان دي ولو ترى يا محمد نيرا مكرم باين اذو الظالمون صادونا الظالماء في قمرات الموت كرمو نانجر اسيح سورو وحالا كرمو ايلان كربتو كرمو

azama azabar huni koro cere kanu kan gai bima kuntum ta kulu na ala lai gairar hak kari yi ci na mukani mai ala kamar ma ya sa wa a za wa ku ja wala jaja bima kuntum ta kulu na ala lai wa kuntum ana ya ti na tasta kabiruna wa kuntum ana ya ti na ra tasta kabiruna a ya yi nye karan ja a ya a wada ala dabtuna ta ne ala dabtuna a yi cidi

taza ya ba wa liman ba wa ba wa kalu ya ba wa ba wa kanu ya ba wa jeni ya ba wa ba wa hijabi ya ba wa ba wa wuri ya ba wa fiye ba wa kani ya ba wa dimi ya ba wa karimu ya ba ayi ma ba dina rali wani la sam ayi nawa ba isu wa nan dero kama kala kana komo awa la marra yin buracan lambe yan doye turun luwa ayi ramba ayi nawa ba mara kilo to ku ya yi miyan don nan da jasan muna zai huhun da rai su ya danu ai ma ba Kama kala kana kuma awala mara wa tarakadum nan da kulluwa ma khawalnakum a wannan dira arziyan jade na ra wa zuhuri kum ga wando in ga horo ina laman nan riba yi ina laman nan ingiya yi ba ina laman nan nambaru yi ina laman nan hayinci yi ina laman nan gina ne don na isiki yi gina ne kare ni ya da na isiki Inda fe ya mai buri nan bonga ana kani ya mai buri nan bonga ana karima mai buri nan bonga ana saati ni ladi bomba ne to inda nzo ba kama kalaka na kuma awala mara Burombe bi anan dia tro ya ndo ala nje luwa i know ba ai aku ku ya i know ba nan dero isuwa potara ma ka wal na ku mara zuri kum a wannan dero arziki yan jari na gaba da yan gawo ndo yan gawo ga ku ya Reye Shuaakum, alla anna era wa ma nara an ne rayu wa shufa a kum shafa zuma Allah zina za tun an na wa mikum shuraka yi mu layar wa nan gunkin jamai Wuluwana. na liman da nan da jamai wuluwa na wurin da nan da jamai wuluwa na karun da nan da jamai wuluwa na to wani dan a wani biya ni an ji mu yaro tumanin ba san ma ala rakiwa a inda ci na ran Allah zina za tun an na wa mikum shuraka. Lakata ka taɓa ina kuma yana ba a nan a ta yakata da na luman dana nan ba ni a kam dana ba nan yi ma ni a kam dana mai nan ni a nan ba wuri nan ba samma ni a ti a dunan kwalli mai lema caman wadala an kuma kundum ta su umuna a wadda na yi mai yara wajen na yan jamo yi yi samma ba a tsuna ndiya a gaba an kum ba a nan dinan ala da kirzi ne ala na biya lura da ne to a zikar mu munafuke ne a zikar mu zalim ne kam nan zalim ya falla don na cire to bayan ne lera wala ya a wada ta ci wani ala zalimum to ni an zo wani nabi ya zalimum ni an zo wani loran ga zalimum ni an zo wani a zai awfal ala nabi loran ga zai awfal ala awul yana da wayem ni an zo wani karmo dibe ni an zo wani nabi awul yana da wayem zo wani ni ya lura awul yana da wayem Masi wa ainihinanzu wande, Ala hau kwallecina kwallo haim, ala haze hau kwallecina nihu na kada cin jima ba wa. Ala beyaninwa hau ainihin baradun mitinna ya na hau, shirka baradun mitinna, roko kwarar baradun mitinna, namaru baradun mitinna, kari barayen ba mitinna, tarwa baradun mitinna, caja bar

Wata a wani alalisumin waluduwan, kaman ɗaya na wata a wani alalbɗi wa takawa, kaɗan don gurno-gurno kala ala ridaye lan, kala a wani kala didaɓɓen kala ala ridaye, wata a wani alalisumin waluduwan, bari da kala danan wa karan yi kwazaye lan, nan diya gurno zai yi me kala a wani gala kala ala ridaye lan gurno ne, duhu miya jiya miya a yi kala yi.

kam riba ma ingi ma ala de kiri uja wa illam tabalu riba ingi ya adalan dabtunya haza no bi harmi min allah wa rasuli amari ala nan diyo jarna amma haza no bi harmi min allah wa rasuli lo ala ya kiriro kinga ya me kiriro lo wena kinga ya me kiriro lo me ayi gaji baran ba ala ya kiriro ma jama'a manan gole ala fili ngala mane wono ti annabi njo ni akiri odi oi wani to butum in ji a riba zan to baya wa halakun rusu a mawalikun kala da man doyi mawa kama naira dubu yaro mawa yamma dubu yaro mawa fiwa tamanin donna in ji a ramu hanjem dubu nan yaro uwa mawa yana mewa na ala bari kala ya zama mawa sai na wasu man saukawa a yaya zai ciro wuri in ji da harjai jikami a cari a yari ndi chamoi a ran bo cari a bo indi chamoi a yaya zai jimkiyano amma ba, sabi ya bari in giyar canina canin wule ba, a kawo ala haram jiro, adi a huwa da. Kawo aya adi jibciro, karen ya zama da harjan da dana aya adi jibki yano, sai na wasu man na biyar kada ya rasu lallai yano, ala rahule yano, in ku yi zama wani ya bari kwalli ya diyawa yano, ala yau jiwa ya. Fahim to butum, in giyar riba an tuba yawa, falakum ruhu zuwa mawalikum, laman dobe Ya zamu, La ta nan muna, zalamuwa da ya zalim jai wa wau, ciyar na, ku ya zama ala moro ya ji wa kana zuwa saratin yana, kam ingiyayin ba kasuyin ba, nan zumba ta lara walina no. wani mai ma'isara, kanadin wani ciwon da ya jawo wani, kanadin wani ma zama no. ma ne? nan ma ne ya siya to wane na wurin yanzu ya ke dubu miyar diya na diya na diya na surum tiyaro to sadaka ne na ala wane wane na yi mashe nuku ya yi kalan zumba sada da tira yi kana wani ta sada ku yano kam ka su maro ka zuro tiya gami ko wuri ingi ya yi ba ba wa nan zan maje tuzin tu baya mini yi a zama amma ne yanzu tiyaro ka sun gwa yana yi biya zu tiyaro to wane wane sara ro ikana nu ki ay kala kala zumba tinu ya zumba unu ki ay kala zumba ya he kana tiro wa ta sada wa khairan lakum in kuntum ta'lamun sara kemi ay to se ro ni ro ko jina se ra tanu no wa ri no wa yo mani yim don na turu jawu na nan dia kala tu hi turan zun ila allah ala ro kala tu da ri no ri suma suma to a pengaldi kula na wajen kam soro ma amilat min khairin wa sharrin aw asar din ma aw asar din jakka tawdi ne galje yana ma wata laira ina jawdi tibi Allah laira awon je jawdi adama awon din ma galje gom laizu na wona wonda mazalum diwa sala nam galje asama nam galje zakka nam galje hajji nam galje ziyara nam galje jumma nam galje kira nam lo ranje galje wasallim nam nabi ro idan galje ziyara din ma galje ngini amba galje boram la galje Sammu ade! Mara ninkatar nan bangal zai! Masirin gar nan bangal zai! In nama ya muru masajin lallai! Kam masirin garji ma nama na bi Kam al'adar a casar na de! Kam burkifal masirin cuye gana na yau! Ko nukun cin wajen cuye gana na Kam madu'in imani ba Ala cidi yau! Ala de yai lura ni hujjo! In nama ya muru masajin lallai! Mana ma na bi lalai wale! Kam laira ala, na biya, luran Ala a casar nan masirin garji yau! Har to mazidi gar nan ba baram gar nan ba marandi gar nan ba marisa gar nan ba sam ma angal jai chawda nugo gumara ba magana jai salatu nan ba la ilaha illallah nan ba sam ziyara nan ba be wal kalimatu tayyiba sadaqa mana kiyen ma cin mun kana me kan mawulun ba menna to sada ba kalkal chawda angal jai kramiyani angal adiyo Liura ala kamba sarimele karanjuki duro Ladanan miyo ba, garsan kim ladanin miyo ba, kirmo tsarayen ladanin miyo ba, kuru tsarayen ladanin miyo ba, kawo ne zuram tsarayen ladanin miyo, henteka tsarayen ladanin miyo, masilla tsarayen ladanin miyo, bir tsarayen ladanin miyo, kumo tsarayen ladanin miyo, buru tsarayen ladanin miyo, kirmo tsammade a wani na wadar jarabawa na alaila. Kan mabiyar tsarimi, biyu tsarimi, lalani miyu, dabi zarem laranin mewu kale zarem laranin mewu sam ma biya kam din nam din na bare ga dimi al ala de lorani ngaina wayam na wona ma wona ina ri wona so mazilla so dabi so kuru so karma so kawo ne zaram so bir so kamo so kam nan jum men na don saru majani dabti ya kanno ngai yimi ajanna ro mi? Ari zan mace da ƙaramin ngal jai, nuka kuma rama gana jai, a zai yawon gana ziddi suno kan me ya zaɗa nuna gina ne mai cakkan ran ba, to lada mewo, ƙari lainin gwanin magana ma dada mewo, ƙawulainin gwanin magana mewo, sirin gana na mia, bulawen Kan buramba

rul adab to alay dara iba. Awani ga adimi ala alayi lamar zarari ba a wani ga ala niro alaladaci to a da ala alawar yakin zina dimini ya ka mu gaddon don ni ala ba labarigirin jimari namu mi da zu buji a zai marar barigire nemi ko mi ko nima gana ya ko yaro ya nam kuraye ko yaro inna nemi ko ba nima kuraye ko ba nima gana haram ala wuli wala ta karabu zina wani kin zina zai karin jama'ar bari ne nun yaro ina wa kana fahimta don kuma kaza wa sa sabila kin zina zai hawa fahimta ala wa ina kura kalan zan alaka ma za wa ciddi giren jama'ar bai bari ne mi barte ni kolan lelu barte jawar kala ya ku kama kama ya mana man kwalle haram ala wuli kin zina dimi yaro kirin matuba ne ala bari kariyan bu mi yaro kirin matuba ne ala bari maliyan mi yaro Ki mato ba ne ala bari caja din mi ya mato ba ne ala bare kalanda din mi ya mato ba ne ala ware ka mazalamu ya kulo ka me bare bumi, zuru ka me bare bumi, fazo ka me bare bumi, kamunan yi ka anjo ni mahar luran juye ngwajide, inda duna zaiya don duna kawai a dubu. Yar wunyi mẹ dubu momi. A rum, buwun wa, belajiya buwun indi, jika mewa belajiya jika indi, haram! Walai haram! Na waccanmu me a ƙoron gudi nomi, kam ni a zirzira n ji, sha Allah, baraci riwa, ala hujjo, yamma kullawar riba, wani mai sadaka walla riba bukullar kamari na simi yano. In gyaya ya zara kimi kimi ce, Silat, ba wa rachidiyar. Wayar bi sadaka, ala sadadin ba, luwa halalladin ba, wurin halallin jamma ba, Ala bara a rachidiyar. Wallawo, ala zai laya di, la yi himbun kullu ni, nasimin kam nan Kam nan kirlin ruwa, kam dana ruwa za la ci rani karno ciki, bal yi riba Ala, kasuwa halal da tsirna, riba haram wata kare kasu ya jika mai yawon yomi a jika dubu yara lade, kari yamba mimawa. Nera dubu in dubu mai wadda lade mai ayo ba, amma ma dubu yin din kiwo ko kwaya kun kiwo kari yamba mai ba a ban nazara, haram jina. Azama riba ra, to wani san ma sai na wuzi man zama ala da biki yano, haraba dayan. Biyar naira na duniya miya miya miya

bana yi biya ɗiyo ganin zana wasa zana adai ya za a tsarwa wayina, ba layi gudunun ngudu numba, ba numba, na yangila bawa kambongila bawa kan jangila bawa Kasa, ako tansiyon ako diabet ako estoma ako kiri kardak, kiri kardak. haramba karu mai zabi

azma niya njidnaana biya namwoni tansiyon ramba kalala sira'anni kambiwu chira'anni azma biya niya njdnanumibiyakjaerobllaklael stma rambawla kma boronuwa bumbawa kiyam jau bumbawo karazu bumbawo ayima bumbawa niy nanm animakumboro kwaniya balaiya klluwa ala zama abi ati majidi waji a kaza ni kuma ba rawaji to ala waji wa ande a wadi bidiyo zinda a wadi bi kidan dir ala waji wa abi bala ya zama nan dia zan zana belo no ban baran mo ni ka wala ran to ba no ile wa korna ya kanno ya kici ya anje ba banje ba ka munje ba ta je ba yanzu kuraye ba yanzu ga ba banzu ga nayi ba banzu kura ba zuriya yanje ba banji ya ba wa ka an ya ba wa ya zama a cizani araba ya ni sifan zuwa za a tunjewa kudurran zuwa iradan zuwa ran titulon zutok kundumar lamun ji ba nan gwas karami ya niye so karami ba so kiwu ni so hai lamun ji wara biya le ne ni biya ina raba ka labir mil sadi ala biya gure zulamunan kan ba gure ji gunduma a cije ma ji wa biya nab kazan zuni mana jo da ni

mani dare wa ina maya dare ne wasu yana ka mun jan wani kalkal lo si mwadai jiya iya si mwadun jiya lada di kalan zuro kara wa man bala wa ina maya bilu ya ka mun jan wani ala ya bule je waje kwalje handa to bule dun jiya masu wa iti a tsawandi kalan zuro wani ma le jiwa a jan wani cik gina miya ni wa na kalan wadim to wundi ya yasi tuba Bi awo bala yau ndiyo zama nana ni nga a ni wani kala ni rudi. Nam zalun biya duna an tiri dare. Nam zalun biya duna an tiri Miliyon dubu njade yare an boye tana yin bawo. Ko miyau yin bawo. A ran bu du miyau njade Talaro dare ne tana bu miyau ma da ran ba. Ya zama ladi bi zama nan mu. Wuri biya ni ya jin ba ya zama gina ni. Imani ba. Kam jori a yin bawo. Yan zuna Ban jayin diyana.

ganga alaita <laughs> laita hudun gaske rani a dubu miya yiri jo yau wuri ya za a yiri jina ba in sha Allah wuri ya zai kadi a kalan jihar wajen ta kawo rin jari de kore mai lera wa jiya curo jihar nama ya lajar <laughs> wuri ya za a gwaje shi tuloi gari gari fi tulo wajen jihar nama lani mai tulo miya sir ne zan gwaje ni a kalan ji kore kam don na wali ya zabi la ala sir ne zai ta a zai tere maji yan zo na dubu miya wa tere maji a laita